shi ke rufe sirrin mata, asali na ke tarban cetawa. Kallabi shi ke rufe sirrin mata, asali na ke tarban cetawa. Lallabi shi ke rufe sirrin mata, asali na kai na daban ne nawa. Kyawun bishiya a gano ta garasa, kyawu da abinci na dabba dusa, mai gyaran shinkafa zai casa, ni dai a batun so bana wasa. Taka takoki daidai, kin dauki diresin daidai, yan mata kin yi daban da ke ce mai tsada. Ra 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 ra. Ki bani ko da kowa zai gini, inda kin zauta da mace gona ki kyauta, gana a bakin kura kanki a yau zan kaura, in ki ce kin yarda bani shaida ko ta takarda.